hasken rayuwa, amma kuma malamai su ne suke nuna mana yadda za mu haska fitilar. A wani kaulin ana cewa ilimi mabudin rayuwa, malamai su ne suke ba mu wannan mabudin. Kasancewa malami ba abu ne mai sauki, muna muku godiya kuma muna alfahari da ku. Tashar Arewa 24 na jinjina ga duk wani malami mai koyarwa, kama daga malaman addini zuwa na boko da ke fadin Najeriya. Allah ya kara muku kwarin gwiwa. Malamai kuna da muhimmanci a rayuwa, in an muku adalci muku ke kawar da jahilci, kuma al'umma ma Hausa ne. Al'umma gaba daya ta ginu ne sana. Jazz.